ya dauko ruta shine wannan majin ja ya daga arjika ai mai da mara bula kai hansi hansi wallahi baro kan goji nosi gidi gobe da sai Allah ya kai mu akwai kokowa tsakanin zander agade to shafiu doso tawa asuman gobe da sai asuman yake wani baba kire zander agade doso tawa Asha Kai na gazo wallahi a duke wokai fa yamma akwai ba tsakan hoge inji arbi Shafi wuri aka da gabiyon kuna Haka kamar soja Tuta fe yana da gaskiya wanda ya zuwa yanzu dai tawa da kai biyu di fatana nema wanda jana ba ga hamai da ba ko ki sunodi ni tana yi washi da mu kayan Alhaji Sekodo kai Shafi Shafiu wa kai Shafiu awayo wallahi awayo yake neman kafa to amma asuman bizo ya kiya idi mariyan nafar da maraja arbitri ya ce kai kai Shafiu wa Shafiu ya samu kafa Shafiu wa ganda kai Shafiu ya yi wata arbitri ne ya bindora an kan ne hibo huta arbitri ya mai da ya ce kuma ka hoge na rishin kokowa ana ha mai ana ne ke bato na Africa borai sai ina magisi dai si no dingina santiri ko kai kai shatu kafa yanka buje yan wani wallahi to nace ma yan difa din zahi gare su liter santi rouge a ecope de nagar sma bo don ko bati mite ya turza gaskiya yanzu ya turza in yana haka tana yi wani haka shi ta kai ta cin ruwa sai da kyau suke kokowa cha za kai gonda ga dini yarin da suke shi duk noter da fondo gol wai ya favore din kan Shafiu ba mu bai min gai ba wallahi kalfa ka gani dai ko ah wi baro Allah ta mu da tirla mu da shi amma ta ga da mu sura saurale so asuman si bai na kurkan nonga gadi Shafiu ga barka da isa wane ana lakalo tunan di loga tan are yanzu shi asuman da shi yake neman shi wallahi lakalo na tunan di za ku kwa biya mara di abaka biya mara di abaka ji inna wani barka da isa kai kai sai di Shafiu ai di Shafiu sai ya samu kafa aka fadda ya samu kafa ya samu kafa wayye kai ba Allah a Shafiu kokari Shafiu lawal wallahi Shafiu kokari ya kokari shi wallahi ba Allah amma ile gombe amma haka amma Usman Bizo Usman Bizo na tawa ya Shafiu lawa dawo banda zani bi za di fago chaki bello ila na tawa ka zo kai zabe kada gano kokowa da haji ba kada garkam yanzu kokowa ta hudu da ake jira bello ila na tawa mai damara ja ga yana yazo zai yi zabe alkawalize yazo zai yi zabe